kasuwancinka, lafiyanka, rufin asirinka, iyalanka, aurenka, duk abin da ka sani na duniya ka faɗa. In ka ambaci bukata 100 to Allah Ubangiji zai biya maka su gabaki ɗaya, kuma za a keɓance wasu bukata guda 70 da ya keɓance al'amarin ranar lahira. Amma in ka ambaci bukata sama da 100 duka Allah zai biya. Wannan wato fa'ida ne mai ƙarfin gaske, ijaba ga kowane addu'a. In aka idar da sallan juma'a ka zauna a gurin da ka yi sallan juma'a, ka ɗaga hannunka, ka yi salati ma annabi 100, ka yi ƙulhu Allahu 100, ƙulhuwa za ka fara 100, salatin annabi 100, Allahumma kfini bi halalika an haramika wagnini bi fadlika amman siwaka 70, sai ka ɗaga hannu ka faɗi abin da kake nema na bukatar duniya da lahira. Ni ma kuma idan ka yi ina son ka mun addu'a. Allah ya ƙara mana san manzon Allah, Allah ya sa annabi ya cece mu. Allahumma kama amanna bihi wa lam narahu فلا تحرمنا اللهم رؤيته وأمتنا على سنته وارزقنا اتباعه يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. فسبحانك اللهم ربنا وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.